To mai kallo da sauroni ne naku Bature Zambuki, yau na kawo muku darasi akan zanunukan da ke cikin tafin hannu. Shin menene zanukan nan na cikin tafin hannunmu wanda suke nan ga su nan daban-daban, me suke nufi game da rayuwa? Menene alakar su da rayuwar ɗan adam? Kai da aka yi maka wannan zane a cikin tafin hannu, ina so in gaya maka cewa zan baka wato good news, wato labari mai daɗi game da zanunukan da ke cikin tafin hannunka wadda zaka so ka ji. Idan kana so ka ji duka zanunukan cikin tafin hannunka, kana so ka san menene ma'anansu kuma me yasa aka zana su a cikin tafin hannunka, to ka tabbatar ka subscribe kuma ka taba karrawa domin a duk lokacin da muka yi wani darasin muka sako zaka samu ba tare da ka nemo da kanka ba. Yau za mu yi magana akan wani zane a cikin tafin hannu, kuma ina so in gaya muku cewa shi karanta zanunukan cikin tafin hannu ba tsafi bane, ba tsubbu bane, baiwa ce. Abu ne wadda aka gwaggwada aka samu, kuma gaskiya ne da aka ce masu zane hannu iri kaza ga halayensu. Abin da zan faɗa anan shine yau za mu yi magana akan zanen hannu kamar da ku gani a hoton nan, wadda mun ga zane a ciki, mun ɗauki zane ɗaya daga cikin mun highlighting ɗin shi, mun za jan zane a kai. To ya kamata shi za mu yi magana kai, wato wannan shine ake kiran shi headline. Headline kala-kala ne, akwai masu tsayi, akwai masu lankwasa, akwai masu straight, akwai masu gajejjeru, akwai kuma wanda suka bending suka yi ta ƙasa. Duka za mu yi bayani akai, kuma kowanne da ma'anansa daban. Saboda haka ka bibiye mu domin mu iso har kan naka, in ma wannan ba irin naka bane, saboda ka tabbatar da cewa ka fahimci naka, ko kuma na dan uwanka, ko kuma na budurwarka, ko kuma na saurayinki. So idan mutum yana da irin wannan zanen tafin hannun ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in yi bayani a kai, kamar yadda nake gaya muku cewa za mu yi ta muku bayanai akan mafarkai, za mu yi ta muku bayani akan ranar da aka haifi mutum, wani alaƙa yake da shi game da rayuwarka, wani nasarori zai kawo maka a rayuwa da dai sauransu. Saboda haka a gyara zama. Wannan wadda suke da irin wannan layin mutane ne wadda a zamantakewar soyayya suna da son kai. Ba na ce son kai a rayuwa ba, a soyayya su sun fi so a yi ta musu abubuwa da yawa kala-kala, saboda su haka rayuwarsu yake. Kafin ka convincing ɗinsu cewa kana son su, sai ka yi ƙoƙari, sai ka yi ta musu abubuwa da yawa. Misali, ka yi kyauta, misali in suna buƙatan abu a lokacin da suke buƙata, za ka yi abin a lokacin. Su kuma ba su da lokacin da za su rama maka wannan abin, saboda gani suke su ake wa harka bautar soyayya. Saboda haka mutane masu irin wannan layin a hannu suna da son kai sosai game da harkokin soyayya, kuma ba sa da lokacin da su za su yi wani abu domin su biya wa mutum bukata sosai kamar yadda suke so a biya musu bukata. Ba na ce ba mutanen kirki ba ne, just that a harkar soyayya haka halin su yake, kuma haka Allah ya yi su. Saboda haka idan kana da irin wannan zanen tafin hannu, kuma ka realizing cewa kana da irin wannan halin, sai kai kokari ka adjust. Saboda shi dalilin da yasa ake karata mutane tafin cikin hannu, saboda da ka iya gyarawa, za ka iya dan canja tun da yanzu ka sani. Lokacin da baka sani ba, za ka yi ta yin abu ne kawai wani iri, amma kuma yanzu za ka iya gyarawa. Idan ke ga saurayinki ko kuma budurwarka na da irin wannan layin, so dole ne ka musu explanation, ka musu bayani domin su gane cewa lallai suna da wani abun, kuma kai ma za ka zama mai haƙuri, saboda duk lokacin da kaga suna wannan halin son kai din da sauransu a soyayya, to ka san cewa abin ne ya taso. Saboda haka sai kai hakuri da su, ka bi su a hankali, kuma ka musu bayani, kuma ka tabbatar kai abin da ya kamata ka yi. Sannan inda hali ka share musu wannan video din, saboda su ma su samu su kalla, kuma su san me ake nufi da wannan layin zanen cikin tafin hannu. Yawanci yakan tashi kusan daga kaman ƙarshe hannu nan, zai tafi har ƙasan wannan yatsa, wato yatsan nuni, har ƙasan shi zaka gan shi. To akwai wanda bai kai ba, ya tsaya a tsakiya, akwai wanda ya nan a rabi, akwai wanda ya yi guntu, akwai wanda ya yi kwana, akwai wanda daban-daban ne zanen, ba duka irin wannan bane. Saboda haka jama'a, za ku bincika a hankali idan kuna bibiyar mu, kuma kuka danna subscribe, kuka danna ƙararrawa, to za ku yi ta samun duk wannan bidiyo. Saboda duka akwai wasu kuma wanda za ku ji marmarin domin ku gansu, wato musamman irin wannan. Shine darasinmu na gaba. Ba na so bidiyon nan ya tsayi da yawa, za mu tsaya a nan haka. Ku tabbatar kun danna subscribe, kuma kun taɓa ƙararrawa, domin za mu sanar da ku nan ba da daɗewa ba idan muka saki wannan bidiyon. Na gode, daga nan nake ce muku assalamu alaikum.